Allah
Idan mun gane shi zai taimaka.
akwai wacce da wacce masu taki bayan sa wata bayan ka ba mu kowa ana maka rabi'i musa ban fata kai ne ban fanto Allah ta tanka ka ko karfu magiyanka ashe kiwa ta wuce ta sanya ta ke ina mafarauta ku tashi zaki yayi kunji kuna kallo za ku bar shi ku nausa daji kuna son ku ci mujiya kokolwa na caji kuna kan tabiyar sa ko magauta ba su so ba wata bayan ka ba mu kowa ana maka rabi'i musa ban fata kai ne ban fanto Allah ta tanka ka ko karfu magiyanka kundin jimina a ci ka akwa nagiya ba sadaukin kurma gaban ka ba mai maka dama limami ya fito ake tare kama idan ba ku jagare su sai su yi to su ma waye a siyasa yanzu bai dau darasi ba ikon ko samai jama'a da Allah ya soka tuna yi maka hasa suna daga haskenka kicin dashi ta fitinta kallon karshenka buhun barko mafi karfin mai shiga da shingwiwa mai garo da kai sai ya kuka muna kallo mai kiyanka sun zo gaishe ka suna bacci tsallakawa kuna rubuta ka siyasa ce waye kai kamar alƙadarinka dan yau a siyasa na gaba wanda shi rumbu wanda ya ake shi zai yi ba su kwankwasa ne malaman siyasa a ƙasar nan su kwankwasa ne jaruman siyasa a ƙasar nan su kwankwasa ne haliman siyasa a ƙasar nan kashin ƙasa mai sa ruwan fatan yaya tabi kuje na Kano shafi ramni ya kukan karfe kuje kwangir inda dukara ta harafi karan bacca ka sa sa dauki ku akwai jama'a da yawa suna nan bayan ka akwai manyan hadu mai suna kallamarin ka zan kawo wasu yan kaɗan na gane rayinsu akwai dakta ɗan gwani masoyi na akwai dakta ɗan gwani masoyi na ido yana kaunar kwankwaso yana kallamarinsa akwai takwaran kwankwaso na ɗan bici gaishe shi Rabi'u Sulaimani ɗan bici na gaishe shi yana kaunar kwankwaso yana kallamarinsa akwai Yusuf Bello ɗan Baita na gaishe shi jaka da na zaman lafiya na gaishe shi shi ne ya saka in yi waka ta kwankwasa zaki Yusuf Bello ya tsaya a gokar lamarinsa akwai kamar Aminu Audun Salam a cikinsu akwai kamar Aminu Audun Salam a cikinsu akwai dakta ɗan furan tsayayye na gida Kano wani sufurta ka ce muna nan bayan akwai madakin gini Aliyu a cikinsu akwai madakin gini Aliyu a cikinsu akwai durbin ne wakilin ta kai da Zubaida kai ne dodon saya sani ko a Zubaida akwai Ahmad Garban Bichi shi ma naka akwai Ahmad Garban Bichi shi ma naka akwai Alhaji Garban Isu ma shi ma naka Alhaji Garbaɗi su ma shi mana akwai malaki kulliya yana kan lamarinka akwai malaki kulliya yana kan shaninka akwai ke Yusuf abana nan a cikinsu akwai ke Yusuf abana nan a cikinsu dagar zali nawa ne kuma san jona ka dagar zali nawa ne kuma san jona ka akan lamarin kwankwaso da Muhammad Ali Ruhu na Kaduna Insani da Muhammad Ali Ruhu na Kaduna Mas
so ni ne ko ka babban alheri na ji kai ne a gaban sa na ga kullum a bakin sa sa malan lawan da kan duma na sa malan lawan da kan duma na da kabiru a sakshin yana sallama da ni ya so la alama kai.